Alhaji Usman, kamar misalin wa'annan masu rike da makamai wa'anda suke bangaren Zamfara, kuna ga idan aka ce an zauna lafiya da ku su ba za su iya tsallakowa ba su zo su wani abu? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jiya ba a cewa lokaci kamar yanzu ina tare da Zamfara ta gabas, ina tare da barayin da ke can 'yan ta'addan da ake cewa 'yan Zamfara. Jiya Juma'a. Jiya Juma'a. Ina tare da guda 5. Alhaji Shingi. Alhaji Shingi. Alhaji Shingi sai wa? Alhaji Shingi. Da shi da Alhaji Bagiwaye. Haka. Da Alhaji Lawali Dumbulu. Alhaji Shingi. Sai Alhaji Bagiwaye. Alhaji Bagiwaye ba? Sai wa? Alhaji Lawali Dumbulu. Alhaji Lawali Dumbulu. Shi da Shehu Karmuwal. Sai Shehu Karmuwal. Duk da yaransu. Haka. Ina zanne da su. Na ba su shawara, gwamnatin Katsina muna nan muna shawara da ita, zan baka sako. Shi gwamna Dikko Radda ya nemi gwamnan Zamfara. Haka. Sun riga sun yadda su ma. Sun yadda za su aje makami. Sun yadda. Na fahimta. Ka gane ko? Sun dauka mana alkawali ko Kur'ani aka bani in daukan masu in rance bisa gare su. Sun yadda za su aje makami har abadin abadi. In dai za a yi domin Allah amma. Haka. In za a yi domin Allah. Kamanta adalci cikin ba. In dai za a yi domin Allah su sun yadda. Gwamnan Katsina ya nemi gwamnan Zamfara a neme su. A zanna da su. Su sun yadda. Sun bi Allah sun yadda. Kuma ba don tsoro ba. Daga cikinsu da kuma da ke bai da shi guda halashewa bai yadda ba shi. Saboda ana musguna mai. Haka. Saboda aka taro shi ya dawo bisa hanya. Yake shi ma ya yadda ya bi. Inde bangaren azan na lahiya ne. Haka.